سونا ناري عمر علي هاي يجي أعتقد إنه جاي رأي تيجي أنا سالا أشكر كلام حكومة ساكي شهر إيه أنا مكتوب بس فاي شهر لام بس كيما قلنا لازم ينال جيدو كما إنا معاملة جيدو شكله مصدامة نفعل سورة جيدو ده معاملة جيدو تيشي كارا تأيين تأيين كارا ده سبعين تأوتي إنا سورة لفا وني لو كتن زي وكتن زي جيدو كما كاغني ده إدو كبا ما سيحن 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 من دوغو ما نا أمبان جيدو مصدامة ina abubuwan da muke kasan mu da abun da ke tafiya kasan nan namu wannan radio shi ne wanda rutu da mutane an yi kaza duk za a amince da shi ba sai na ji magana daga radio idan na ji magana daga radio to hakikanin gaskiya na riga na aminta sosai da sosai ba akwai mutane so da dama in sun yi magana ma baki na sun yadda da sun san ni ma abokin radio ne kuma ma abokin sauraron radio ne to kowa da irin abin da ya goya ni ba wani tayar da hankali da mai gaskiya magana kike shi ni dai in ji maganar radio in na ji shi duk tashin hankali ne mene magana ne menene in na ji na amsa muna yadda ba wani tashin hankali in na tashin hankali ne ma eh zan iya yadda eh gaskiya tashin hankali ne wannan tunda radio ya riga fada yan ma duk wani shashi kwadi ne kaga idan shi kai wannan magana ba haka yake wannan ba magana da take tada hankalin mutane bane wannan magana ce wanda radio zai kwantar mu mutane da hankali to gaskiya wato na rike ina jin radio amma abubuwan da suke halikita ne a radio wannan zamani da muke ciki wannan zamani kuma shine na shekara 1900 shekara ta 2024 da ciki gaskiya abubuwan da nake ji a radio na halikita wannan abun life ne gaskiya ba wai ƙarya bane me wannan wahalwalin da mutane ke ciki wannan wahalwalin da mutane suka shiga ciki gaskiya na tsoratar da ni ali akwai abubuwan farin ciki wanda yake yi farin cikin ne shine duk wani abun da za ta bi daidai wannan magana dai shine duk wani abubuwan da radio zai faɗi ka gane ko wannan magana ta gaskiya ne wanda zai kwantar da hankali ne wannan farin ciki ka gane ina jin daɗin wannan duk bai wuce wannan mai wanda muke ciki yanzu bai wuce wannan da muke ciki ba yanzu abubuwan da muke ji don su gwari radio gaskiya suna taimaka mata ne ba karamin taimako suke ba gidan radio ba karamin taimako suke ba don gaskiya ina ganin da ba radio da hudun da za a shiga ba karami ba ne nema abokin waya ne yanzu haka ya zawaya ta kai biyu amma gaskiyan magana bayan ta kai da haka da shagulu ke a fali kuma ga radio nake gare tan gabe me ne ni bana irin radio ma dan karmi na so inje radio daga ne Muhammad BBC da komai ni inje komai abin da ke tafiya idan ni je ni ji wannan magana na yi gida Najeriya in buga can kasashen waje shin ya magana ke tafiya ka gane saboda haka ni ma abuce radio ne gaskiyan magana waya ba za ta dauka mana hankali ba ne domin ko na zanna nan da waya ba ta yi mana amfani komai domin ina da radio muhimmancin sauraron radio na shine mutane kuma yi da hankali akan radio ko wai da hankali akan radio gaskiyan magana domin radio gaskiya na taimaka mana ba karamin taimako yake ba da radio da ma'aikatan gidan radio gaba daya su kai har zuwa ITV gaba daya su gaskiya ba taimako ba karamin taimako su zuwa jama'a ba saboda haka don Allah a mai da hankali akan radio